Zina bashi ce kashi na 48. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yanzu za mu ɗora. Kada ku manta idan wannan ya zo ku na farko ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ruwa da lemo ta ajiye masu sai dai ba su taɓa ba, ta zauna tare da faɗan barkanku da zuwa. Yauwa Aziza ta faɗa sannan suka ƙara gaisawa. Sai dai kuma ban gane ku ba. Murmushi ta yi tare da faɗan Muhibba tana nan kuwa? Shiru ta yi sannan ta ce, ke ce yayar Fa'iza ko? Kai ta gyaɗa tare da faɗin ni ce. Ajiyar zuciya ta sauke sai kuma ta saka hannu ta goge ƙwalla. Muhibba ai ta rasu kusan shekaru 4 kenan. Miƙewa Aziza ta yi tare da dafe ƙirjinta. Mami ce ta zaunar da ita. Shiru matar ta yi kafin ta ce, daman kafin ta rasu ta faɗa min wata rana za ku iya zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta tana riƙe goshi. Muhibba ta yi kusan shekara guda tana jinya kafin ta rasu. Ashe wai sun shiga ƙungiyar asiri ne ita da Fa'izar ku. Kuma ta ce ita nadama ce ta saka ta fita saboda ganin abin da ya faru da Fa'iza. To shi ne suka fara gana mata wannan azabar har ta bar duniya. Ta ce min daman za ku zo wata rana ku nemi ɗan uwanku. Kallonta Aziza ta yi sannan ta ce, mun rasa shi ko sama ko ƙasa. Har yanzu na kasa gaskata cewa baya raye. Gaskiya bana jin yana raye, saboda yiwu sun kashe shi. Dan Hibba ta tabbatar min da sun ɗauke shi. To da suka ɗauke shi, ina suka kai shi? Shi ne abin da har ta mutu ba mu sani ba. Ni kaina, da na san inda suke, ai da na je na ruguza ƙungiyar. To matsalar shi ne duk ba su faɗa ba. Yanzu su shi kenan sun jefa kansu a halaka sun mutu, kuma su wancan suna can suna jin daɗin rayuwarsu. Aziza ta kasa cewa komai sai hawaye kawai. Tashi ta yi da sauri ta fita don ba za ta iya zama ba. Kai tsaye motar ta shiga tare da fashewa da kuka. Mami ta Nazir ya fara tambayar ta me ya faru, ta faɗa masa abin da ta ji. Dama akwai abin da ya faru ba ku faɗa mana ba Aziza? Hannu ta saka ta goge hawaye sannan ta ce kai haƙuri dadi. Ban san ta ina zan fara ba shi yasa. Ina driving tana faɗa masa labarin cikin kuka domin kuwa ta tabbatar a yanzu Mahasin baya numfashi. Kallon yaran ta da ke zaune a bayan mota sannan ta kalle shi. Yana kina kallon su? Mamaki ke a ce wannan duk naki ne? Wallahi, wai ni na haifa. Sai kuma ta saka hannu ta rufe fuska. Yarinya ta daina kunyar yayanta. Ba fa ni ce na faɗa ba, tsibitar baki ce. Ai kam dai, ni ma na yarda. Yanzu dai yaushe za ki aure? Ya faɗa yana faka motar a ƙofar gidan su Sadiya bayan sun dawo daga shopping. Baki bani amsa ba. Zan yi aure amma ina son na auri wanda zai kular min da yara. Ba na son su taso a hannun kowa ba ni ba. Ai na san ba za ki rasa ba. Yaya Habib, za ka aure ni? Ta yi tambayar tare da ƙura masa ido. Ka bani amsa. Ina son ki Sadiya. Ɗan limshe ido ta yi sannan ta yi murmushi. Ni kaina sai na yi murmushi ai. Na san kuma masu sauraro ai sai kun murmusa. Ina fatan har cikin ranka ka faɗa ba wai don in ji daɗi ba. Sadiya, kin san tuntuni ina son ki. Kawai aure ne ya saka muka rabu. Dan ba yadda zan yi, amma har gobe ina son ki. Ƙaddara ita ta raba mu. Kuma a yanzu ma ƙaddara ita za ta dawo da soyayyar mu. Amma ina son in samu soyayyar mama kafin auren mu. Saboda auren mu zai fi albarka ne idan tana son zama da ni. Sannan kuma ba na so bikin mu ya ɗauki lokaci mai tsayi. Kuma ba na so duniya ta san muna soyayya har sai bikin ya zo. Duk abin da ke so haka za a yi. Ina ƙaunar ki matuƙa kuma zan iya zama da ke a kowane irin yanayi. Na gode sosai, ina son ka. Ta gama faɗa ta buɗe ƙofa tare da fita. Ta buɗe gidan baya yaran suka fito. Shi kuma ya buɗe but ya ɗauko ledojin sannan ya miƙa mata. Sai yaushe kenan? Sai mun yi waya. Ta furta sannan ta yi waving ɗinsa. Ta kama yaran suka shiga gida. Ƙarya ne wallahi, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Ban haifi sakarai ba kuma ba zan bari wata banza ta mayar min da kai sakarai ba. Mama, dan Allah ki fahimce ni. Ba zan taɓa fahimtar ka ba Habib. Da ka auri wannan yarinyar wallahi gara ka auri Najwa. Duk da girman laifin da ta yi maka. Amma so ne ya jawo haka. Shiru yana jin raɗaɗin abin da take faɗi a ransa. Yarinyar nan ko ita ce autar mata ya kamata ka ƙyale ta. Haba, wannan wace irin rashin zuciya ce? Mama, kin dai san a farko Sadiya ba ta san tana da aure ba sai lokacin da aka saka bikinmu. Amma a karo na biyu fa, a gaban kowa ce ba ta son ka fa. Kai ne nan har sai da ka so ka jefa rayuwarka a wata matsalar sai da Allah ya taimaka sannan ka dawo daidai. Mama,
amma kin san dai ƙaddara ce, kuma tunda asiri ya tonu ita ma ta ji babu daɗi, kuma babu yadda muka iya da ƙaddara. Rufa min baki sakarai, sai ka ce wani shanyayye. Shiru yayi bai sake cewa komai ba har sai ta yi faɗanta ta gama. Kamar daga sama ta ji ringin ɗin wayarta, ta ɗauko waya ta kalla, ta ga namba ce. Ɗan murje ido ta yi kaɗan don bacci ne a idonta, sannan ta kara a kunne. Hello, Sadiya, ko kin fara bacci? Kallon wayar ta sake yi dan bata gane waye ba. Da wa nake magana? Baki gane ni ba? Gaskiya ban gane ba. Wani masoyinki ne. Ji tai har ta rasa baccin. Ta miƙe zaune tana ƙara murje ido. Dan Allah waye? Ta faɗa tana ɗan ɗame fuska. Sadiya kwantar da hankalinki. Ni masoyinki ne mai matuƙar ƙaunarki. Kuma in kika kwantar da hankalinki za ki sani. Malam, ni fa matan aure ce. Shekaru 6 babu mijinki. Na san yanzu kina da damar yin wani auren, kuma ina son shiga cikin manema. Kaga, ni bani da wannan lokacin. Kashe wayar ta yi ta kwanta, sai dai ji ta gaba ɗaya ta kasa samun sukuni. Message ta ji ya shigo mata, ta janyo wayar ta duba. Ke ɗin kamar wata fulawa ce mai ƙamshi, wadda furenta ya fi kowane fure launi mai kyau. Sannan kina da haske, wanda yake haskakawa kamar zara a cikin sauran taurari. Ina matuƙar ƙaunar ki Sadiya, kuma na shirya zama da ke a matsayin abokiyar rayuwa. Za ki ga saƙona soon. Wai wannan waye? Ta furta da mamaki sannan ta kashe wayar gaba ɗaya. Washe gari ko ƙarfe 10 na safe kira ya sake shigowa. Ki fita ƙofar gida, ki karɓi gift ɗina na farko da na kawo maki. Malam wai kai waye ne? Za ki san ni soon. Ya kashe wayar ba tare da ya ji me za ta ce ba. Hijab ta saka ta fita, tana fita ta ga motar kamfani. Mutum ya fito daga ciki tare da rigar kamfani a jikinsa. Ki ya miƙa mata tare da faɗin, saƙo ne aka yi oda, kuma aka ce nan za mu kawo. Ya miƙa mata kwalin da ke hannunsa. Karɓa dai sannan ta ce, amma waye ya yi oda? Bai faɗa mana ba gaskiya, an kira kawai an yi oda ne. Ya faɗa tare da wucewa ya shiga motar. Da mamaki ta koma gida. Tana zama ta buɗe kwalin. Wani kwali ne a ciki, ta sake ɗago shi ta buɗe. Ɗan zaro ido ta ga agogon diamond ne a ciki. Mamaki sosai take, tana juya agogon da aƙalla zai iya yin miliyan 2. Waye wannan? Me yake nufi da ni ne? Wayarta ta fara ringin ta kalla, ta ga nambar ce dai, wadda har a lokacin ba ta yi saving ba. A sanyaye ta ɗaga ta kara a kunne. Ina fatan saƙona ya zo gare ki, kuma ya ƙayatar da ke. Waye kai? Masoyi mai burin ya kasance tare da ke. Ni kawai burina ki sama min gurbi a cikin zuciyarki. Ta yaya haka zai yiwu? Bayan ko sunanka ban sani ba. Sannan wannan agogon da ka turo mini, menene dalilin hakan? Kyautata ta farko da na yi maki, kuma na ɗauka za ki farin ciki da kika ga kyautar. Malam, idan har ba za ka faɗa min ba ko waye kai, to kada ka sake kira na. Idan kuma ka shirya faɗa min sai ka kira. Tana gama maganar kawai ta katse. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta kwanta kan gadon ta shiga duniyar tunani. Yawo yake a tsakar ɗakin tana bin shi da kallo. Zama yana huci kafin ya kalle ta. Waye ya baki izinin tafiya? Mashkur, tare da su dadi da mami fa muka je. Ko ma su waye? Ni ke aure ai. Kallon shi ta a tsorace yadda ya mata magana da shautin. Me yayi zafi? Komai Aziza, komai yayi zafi. Ba zan bari ki ci gaba da fita kina abin da kika ga dama ba. Amma tare muka je kuma tare muka dawo. Shi ɗan iska? Ai in ya so ko ta yaya sai ya samu yadda ya rage wa kanshi zafi. Ka daina kirana da 'yar iska. Na kira ki 'yar iska ko ƙarya ne? Ban same ki a mace ba. Kina tunanin zan ci gaba da yarda da ke ne? Amma baka san kaddara ba ne? Ƙarya ke yi, son zuciyarki ne kawai. Don haka na rantse da Allah ba zan taɓa bari ki huta ba. Ba dai an mayar da ke aiki a Abuja ba? Za ki ga irin azabar da zan riƙa gana maki. Gaskiya Hafiz ya cuci Aziza masu sauraro. Amma ita ma da laifinta ta bi son zuciya, shi yasa aka ce kai yaƙi da zuciya kai kuma yaƙi da shaiɗan. Gashi ne yanzu ya lalata ta a banza ya tafi ya barta. Duk namijin da ya taɓa jikinki ya lalata da ke ba zai taɓa auren ki ba. Nihal na tsaye ta saka hannu a baki tana kallon su. Mashkur dan Allah ka tausaya min. Daidai da rana ɗaya ban taɓa jin daɗin zama a gidanka ba. Tunda na aure ka ban san wani farin ciki ba har muka haifi yarinyar nan. Tsaki ya tare da faɗin, ki haɗa min jus ɗin da na buƙata, ki kuma kawo min ɗaki. Ya faɗa sannan ya wuce. Da kawai ta bi shi tana hawaye. Zai wuce Nihal ta taho da sauri gurinsa ya ture ta ƙasa. Ta fashe da kuka. Da sauri Aziza ta ƙarasa gabanta. Ta ɗago ta. Mommy, ta furta tana hawaye. Sorry, Dadi yana cikin fushi kin ji? Ki je ki ɗaki na ki kwanta yanzu zan haɗo maki jus mai daɗin gaske.
Kai yarinyar ta gyaɗa sannan ta tafi. Ita kuma Aziza ta zauna tare da dafe kai. Sai kuma ta ja waye masu zafi sun zubo mata. Allah ya isa tsakanina da kai Hafiz. Ta ya zan ƙaunaci wannan shegen yaron? Na tsane ka, na tsani komai naka. Da a ce ban biye wa son zuciya da ruɗin shaiɗan ba, da yanzu ina cikin kwanciyar hankali a gidan mijina. Ka ji matar nan, me take nufi? Kina nufin kice kin tsani Jiniyo? Ke da ke tuntun aka ce ki zubar kika ki zubarwa? Kai Aziza baki kyauta ba gaskiya. Ta sake sauke numfashi. Gaskiya Sadiya ta yi haƙurin zama da yaya. Ashe haka ake ƙuntata? To ta yaya hawan jini ma ba zai kama mutum ba a irin wannan ƙuncin? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta furta tare da miƙewa tsaye ta yi kicin. Duk jikinta babu ƙwari, haka ta gama haɗa masa smoothie ɗin. Ta juye a glass cup, sannan ta zuba wani a cup wanda za ta ba wa Nihal. Sai ta fara shiga ɗakin nata ta zauna tare da bata ta karɓa. Shafa kanta ta yi sannan ta ce, za ki yi game? Kai ta gyaɗa, to ki gama sha sai na saka miki game ki, ina zuwa. Ɗauka wanda ta haɗa wa Mashkur ta yi, ta fita ta nufi ɗakinsa, gabanta yana faɗuwa. Yana zaune yana danna laptop ɗin gaban shi, ta ƙarasa ta durƙusa sannan ta tsiyaya a cup. Gashi. Bai kalle ta ba ya karɓa, kawai sai ji ta ya watsa mata a jiki, sai ta yi ƙara dan yadda ta ji sanyin ba zato ba tsammani. Ki ɗauki wannan banzan abin ki fita, kafin na ɗauki na jug ɗin ma na watsa miki a jikinki. Amma kai ka ce na haɗa maka fa, ta faɗa idanuwanta cike da hawaye. Yanzu kuma ba na so, sai kin gama zamanki a lokacin da kika ga dama sannan za ki kawo min? Mashkur, ba fa normal juice bane, smoothie ne. Ki ɗauka ki fita Aziza, kafin ranki ya mummunan ɓaci. Da sauri ta ɗauka, tana fita ta fashe da kuka. Sai ta yi mai isarta, sannan ta koma ɗaki ta tarar da Nihal ta yi bacci. Tailor ta shiga, nan ma ta haɗe tana kuka kafin ta samu ta gama wanka ta fito. Lambar Zaliha kwata-kwata ba ta shiga, ta faɗa tana kallon Raihan ɗin. Ni ma na yi ta trying ban samu ba. Ina dai fatan Allah ya sa lafiya. Amin ya Rabbi. Shiru ya ɗan biyo baya kafin ta ce, ni ban yi niyyar zuwa Kano ba, ke kika saka na zo. Wai mene yake faruwa? Anty Raihan, wani abu nake son yi, amma ina neman shawarar ki kafin na aiwatar. Wani abu ne Sadiya? Aure zan yi. Aure Sadiya? Raihan ɗin ta faɗa tana mata kallon mamaki. Anty. Amma auren ki fa? Anty na yake. Daman ni ba daɗinsa nake ji ba. Kuma wannan matsalar ta zo ta faru. Anty Musulunci ma ya bani damar in yi wani auren. Haka ne, to amma ki aure ne ki bar yaran nan. Ina son na auri wanda zai riƙe min yarana, ko da bai ba su ci da sha ba, ya bar su tare da ni. Shi ne abu mafi wuya a wannan zamanin Sadiya. Amma ni kuma na samu. Waye? Habib. Shiru Raihan ta kafin ta ce, kin shirya buga kishi da Jalila kenan. Ƙwarai Anty, saboda tun fil azal daman Habib nawa ne. Sadiya, kar dai a yi son kai. Barbishi dai tana faɗin ƙaddara ce ta raba ni da shi ba. Ga kuma yanzu ƙaddarar ta dawo maki da shi? Na san ba 'ya'yanki ba, ko wani kika kawo kika ce Habib ya riƙe zai riƙe. Haka ne, yana matuƙar ƙaunata. Ina fatan za ki sassauta wa Jalila. Amma kuma kar ki raga mata in dai akan mijinki ne. Kai Anty, ta furta tana murmushi. Ina Umma? Umma fa ta yi aure yanzu ba ta nan. Daga ni sai Inna da Baffa. Kin san kuma Baffa ba za ki same shi a gida yanzu ba. Inna kuma ta shiga nan maƙota jaji. Ɗansu ne ya karye. Ayya Allah ya sauƙi. Amma dai ba yau za ki tafi ba. Yau mana. Ai shi yasa na zo da wuri. Na yi ni. Sannan gab da la'asar sai na ɗauki hanya. Ni kam Amty ba ki son zuwa nan ki kwana. Kin san 'yan kasuwa ba a san su da zama guri ɗaya ba. Jibi Lagos zan je. Akwai wasu kayana da za su sauka. To Allah ya taimaka. Amma yaushe za ki kawo yaran nan hutu? Su ma fa suna son zuwa gurina. To gani nan dai. Kin ga yanzu an saka su a school. Sai dai ko in sun samu hutu. To shi kenan. Ai da na sani da Abuja na kai su gurina na saka su a school. Ai kuma ba kya zama haka ne. Wayar ce ta fara ringin ta kalla. Yaya Habib ne ta faɗa tana nuna Raihan sannan ta ɗaga. Amincin Allah ya tabbata a gare ka jarumina. Shi ne abin da ta faɗa tana murmushi. Yana kwance a kan tirisita. Ya ɗan yi juyi tare da faɗin tare da ke gimbiyar mata. Oh, har an naɗa ni kenan? Dama wannan muƙamin ai ya daɗe a cikin zuciyata. Na gode da wannan matsayi. Ina fatan dai kana lafiya babu damuwa a tare da kai. Akwai damuwa guda ɗaya. Wace damuwa ce haka? Ta faɗa cikin yanayi na damuwa. Rashin ki a kusa da ni Sadiya. Yanda ya faɗa sannan ya saka ta ɗan limshe ido tare da faɗin kar ka damu. An san jarumi da jarumta. Kuma gwarzo dole ya riƙa danna zuciyar shi. Sadiya na nan a cikin zuciyarka.
kuma kwana kaɗan ya rage ta dawo dab da kai. Jalila ta fito tsayawa ta yi tare da harɗe hannaye a ƙirji tana kallon sa. Shi kam gogon sam bai san ta fito falo ba, ya yi nisa a soyayya. Akwai matsala. Har yanzu rayuwata a dasashe nake kallon ta saboda babu ke a cikinta. Sadiya ke ce cikon rayuwata, kuma ke ce hasken da zai haskaka rayuwata tare da wanzar da farin ciki. Jin haka ya saka Jalila fusata, bai ankara ba sai jiya an fuske wayar a fusace ya ɗago, ita kuma ta kara a kunne tare da faɗin ki ji tsoron Allah ba ni wayata, ya furta a fusace. Sadiya tana ji ba zan bayar ba, ta faɗa sannan ta ɗaga wayar ta kwaɗa da ƙasa. Take wayar ta tarwatse, hannu ya saka ya wanka mata mari, ta riƙe kuncinta tana kallon sa. Idan har kika ce za ki ci gaba da irin wannan banzan kishin, to ki sani ba za mu taɓa samun lafiya ba. Na fi ƙarfin mace ta juya ni a cikin gidana. Amma wannan ai tsantsar wulaƙanci ne. Ka zo kana waya da mace a falo na? Ai nan gidana ne, kuma duk inda na ga dama a ciki zan yi abin da nake so. Ke baki isa kin hana ni ba. Kuma Sadiya ce ko kina so ko baki so sai ta shigo gidan nan. Shikenan, zan bar maka gidan sai Sadiya ta shigo. Tunda daman kunnuwana sun jiye min ita ce fitilar da ke haska rayuwarka. Ni kuma ba ni da wannan amfanin ai. Tana gama faɗa ta juya. Kuma me za ki faɗa? Ki faɗa, aure dai babu fashi. Yaƙi fa ya kunno a gidan Habib. Masu sauraro bari mu dakata a nan, ma da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta idan wannan ne zuwan ku na farko ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku manta ku gayyato mana mutane su mana subscribing please. Sannan kuma ku taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Ku riƙa comment, ku riƙa liking. Mun gode, bye.